muna marhabin da babban bako Sanata Aliyu Magatakardar Mako, shugaban kwamitin tsaro a majalisar dattawa ta ƙasa. Muna masaurin manyan baki marhabin da zuwa wannan babban taro da ake gudanarwa a jami'ar Usman Dan Fodio ta Sokoto. Kuma muna roƙon manyan baki da su tashi tsaye domin a gudanar. Muna roƙon a zauna. Wanda Alhaji Sani Umaru sarkin yakin gagi yake wakilta. Shugaban kwamitin tsaro a majalisar dattawa ta ƙasa. Shugaban Abdullahi Bayero Yahaya. Bako mai jawabi Dr. Farfesa Bashir Aliyu Sallau, sarkin askari da riman manyan baki da suka taru a nan muna musulama da tarihin musulunci. Wannan gasa ce ta rubutattun waƙoƙin Hausa shaɗirai, kuma in Allah ya so rana ce muka kawo ta ƙarshe. Professor Babika daga Department na ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. ما شاء الله بارك الله. أنا زين كرا Profesa Aliyu Muhammad Gonza domin ƙarin bayani ga bayaki da suka yi suwa. Muna muku maraba da marhaba da zuwa wannan gagarumin taro da ake yi domin neman aminci gare mu. Allah ya kawo mana aminci. Mataimakin shugaban jami'a ya gabatar da cewa an gabatar da mutane gabatar gaya musu abinda muka fuskanta yau shine gasar jahiliya. Ya ce a ga muku an riga an yi babban gasa, an yi babban waka an kare. Jiya an yi galiga ka an kira mawaka sun zauna sun rubuta an gani. Yau kuma za a kira mawakan ya ce ga mawaki ga mawaki, wannan ya magana na ya bashi amsa. Shugaban jami'a ya ce a gaya muku wannan ba mu muku waƙe kira shi ba, an fara yin sa shekara 1959 a Kano. Tun da aka yi wannan gasa marigayi Yusuf Kantu da marigayi Bawa Sha'iri, Allah ya gafarta musu. To ya ce an jawo koda baiti biyu ne gabanin shugaban taro ya taho. Mukaddama ce aka yi ba wai ta Hausa waye wani Hausa ba, a shi dai Bawa Sha'iri ya tafi Kano. Kofar na isa buga aka ce yaro ko doce ka zo. To haƙiƙanin wannan aikin wanda ya yi shi shine Malam Yakawa da ya yi shi a shekara 1983. Haƙiƙanin abin da ya fi cikin kundinsa shi ne shi Yusuf Kantu yana wakiltar Kanawa, shi kuma Bawa Sha'iri Durba Sakwatawa. Sai aka zo aka shirya wannan waƙa yadda kowa zai ba kowa amsa. Yusuf Kantu ya fara tambaya, dama da mawaƙa ku shirya, duk wanda zai fara tambayan ka to ya shiga gare ka sai kai da hankali. Ya ce masa kai bawa ash-sha'ir ina maka tambaya, don na gane ka aboki kan ka awaye. Shi kuma ba da amsa, jai gane nan ko tambaye ni abin da duk kaka tambaya don yanzu gani a shirye.
sai sake tambayar shi bawa, ko ka gaya muna daga nan birnin Kano shin mil guda nawa ne zuwa ƙwaraye? Makaho ya bada amsa, milin zuwa ƙwaraye ni ban san su ba, bisa wagga amsa sai mu ce mun janye. Ya sake tambayar makaho, wai me yasa jama'a da ke babban gari suka ɗauki 'ya'yan ƙauye duk wawaye? Ya ba da amsa, wannan abin tun fil azal haka nan yake, tun zamanin da kakanni da iyaye. Ya sake mai da gani, wai me yasa munan dawaki za mu hau sai indiyawa ko su hau kiwaye? Ya mai da amsa, bisa gaskiya dajin su giwa ke da su, muna mu dajin babu sai zomaye. Ya sake tambayarsa, wai me yasa mata idan suka haifi ɗa kamin ya girma suke ta tsoron maye? Ya mai da amsa, bisa gaskiya ɗan ɗa shiga rai ke da shi, ai shi ka sa wasu haddasa lawaye. To nan ne aka aida sarkin Kano Sanusi marigayi aka ce an ci ba sakkwace, a ce ai jami'in laya da sakkwatanci lawaye. Sai ba ya sake komawa cikin tambaya, ya ce shi su kantu, shi mai kiyon kifi suna a cikin ruwa, shi ya fi wauta ko kuma yi tsuntsaye? Bisa gaskiya kiyon kifi a cikin ruwa, ni kan gani na gwara mai tsuntsaye. Kaga nan an ɗan so a kama aka ce mista ya maimaita kalmar da maimaita, aka ce ya ai ka'ida ce an sace ki ba su. Ya sake ɗin gudanar tambaya, 'yan kasuwa sun samu riba mai yawa, shi ya fi murna ko kudai an waye? Ji ribar murnar kudi na can wajen 'yan kasuwa, amma ka dahil na ga mai mangaye. Kaga ne ya tambayar sa yana ba shi an samu gwargwadon yadda yake abin nan. Akwai baiti daya da na tsinta tambayi shi profesa ya kawo da ya ce bai tsince ba, amma ya ji tsince, amma bai karɓe shi wajen Yusuf Kantu ba. Ni ma zan faɗi kamar da faɗa min, ni ma ban karɓe shi da Yusuf, da Yusuf ya karanta, amma shi Yusuf ya taɓa faɗinsa amma dai bai cikin tsarin wannan wasu. Don ya tambaye shi, ya tambayi shi makawa, wai me yasa missa bakan mace kenta ko ya kai ina ba ta fice matukar akwai jajaye? Wannan baiti dan baiti ne wata kadari Yusuf ya tabbatar shi amma bai cikin rubucewa. Sai ce masa, ka san faran mace kenta jan huska yake, wane mutum in ta sako kandaye? Ka kenan ya ba da amsa daidai da aka bashi. To shugaban jami'ar sai in gaya musu sha'irai haka ake son su yi waka ya sun zo yau. Ma'ana akwai ja'in ja, akwai wasiƙar waka, ma'ana wasiƙa ce za ka aika mawaƙi ɗan uwanka. Idan ban manta ba, Yusuf Kantu ya iske sarkin Gwando Haruna, Allah ya gafarta musu, ya sallama mai da wasiƙa ta waka. Shi ma na alaƙa wannan waƙar waƙe ƙeniya ba ja'in ja ba, don waka ce aika masalata ga yan wasiƙa daga Yusuf Kantu nan ya zuwa ga sarkin Gwando Haji Haruna. Bayan salati ga annabin mu Muhammadu, sarki ina roƙo ka karɓi batuna. Mata gare ni a yanzu ta kusa haihuwa, kuma gashi ba ni da kokwabo saba'ina, kuma gashi ba inda za a sayi ice, sarki haƙiƙa babu rabon suna, kuma rabbana ya ce fa an masfa'ila lillahi la kan harbatun sagudana. Ka san ni sarki kila ko baka san ni ba, bari in gaya maka duk irin shanina. Ni ne idan sha ta yayo waƙarsa duk zan wallafa ta cikin yabon adanana, har ma ni kan shiga rediyo domin na yi kaji ni kai ma in ka buɗe Kaduna, in za ka ba amsa ka ban daidai da kyau,
don sha'iri kake wanda ko shike shi na shi ma ya ba shi amsa ya ce lale da kai ya sahibi har ya kai karshen da ya mai jawo mai nassin qur'ani game da jawo mai da abin da zai ba shi sarkin gwamnati ce mai fa kudul qalila fa kun ka annaka lan tasil in taimako ka cikin ayyuka na to bayan ya ba abin da ke bayarwa yi su kanta koma gida mata kuma ta sake samun ciki shine mai gida bi sai ce a gaya muku akwai yadda za a roƙo cikin lalama da ya zo na biyu bai da halin cewa mata ta ciki don an ba shi wancan ragon abin da barta ya mumuni ya mai alamar mumunai na kankana kallon abin duniya sara ya wanda bai dau duniya ba da hannuwan shi guda biyun domin tunanin lahira ya wanda ya san boko ya san arbiya fannin da duk aka bi da kai ka gagara ya wanda suna ne kano tauraruwa na arewacin da zau su ce mishi wandara ya wanda in aka tashi za a yabon sai yau takarkace mota ta shawo gangara ya wanda mun kallonsa domin barki takarkace zaki tsakanin sabara sarki abin ya naga ya dawo mini kai ko kana cikin waɗanda na dogara matar ka tauna lura ta kusa haihuwa taban hakikan har cikin ya kumbura. Muna godiya kwarai Farfesa Ali Muhammad Binza. Shugaban taro mai girma sarkin kabin argungu Alhaji Ismaila Muhammad Mera Siwayan, babban bako a yau Senator Aliyu Magatakardawa Mako, sarkin yamman Sokoto, shugaban kwamitin tsaro na majalisar dattijai ta ƙasa, iyayen taro mai girma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar CFR NOI da mai martaba sarkin Yauri Dr. Muhammad Zayyan Abubakar CON, manyan baki, babban bako mai jawabi Dr. Aliyu Usman Tilde, mambobin hukumar gudanarwa ta Usman Danfodiyo University, shugabannin tsangayoyi, daraktota, 'yan makaranta, 'yan jarida maza da mata, manyan baki da suke tare da mu, ɗalibai Usman Danfodiyo University. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Gasar waƙoƙin Hausa a kan halin tsaro da ƙasarmu ta Najeriya take ciki. Makasudin wannan gasa shine don mu yi amfani da bayan wanda Allah ya ba wasu mu na iya ƙirƙiro waƙoƙi. Wasu mu da yawa suna cewa ana iya canza al'umma da waƙoƙi. Waƙa wata hanya ce ta yadda za ka yi da saƙo ga al'umma. So muna son mu yi da saƙo ga al'umman Najeriya, mu san halin da ƙasar mu take ciki, kuma mu yi abin da ya kamata mu yi, mu roƙi Allah madaukakin sarki ya kawo mana tsaro a ƙasar mu.
da muke tunanin wannan gasa mun buga ga jiridoji mun samu mutane 115 da suka aiko da suka cika takardun shiga gasa kuma suka aiko da waƙoƙinsu sun hito daga jiha 19 da birnin tarayya Abuja da kuma an samu wani da makwacin ƙasarmu guda da ya shigo cikin wannan waƙoƙin guda 115 alƙalin sun tattauna sun diba wannan waƙoƙin suka hidda waƙa guda 30 wanda a ganin su wa'annan sun cancanta a ƙara diba su wa'annan guda 30 inda aka hidda sun shigo Sokoto turan Lahadi suka fara fafatawa tsakaninsu da Litinin da Talata. Yau za a yi ranar ƙarshe da za a hidda gwarzo gwani daga cikinsu. So wannan taro na yau na hidda gwarzo ne daga cikin wa'annan da kuma ba da kyauta ga wa'anda ya zama gwarzo na ɗaya na biyu na uku har zuwa na 10. Kamar yadda jiya muka yi na gaya muku lokacin da muka ci abinci cewa cikin 30 nan ba wanda ya wadi kowa ya ci. Cikin mutum 115 aka ce kai kana ɗaya daga cikin wanda aka cewa kai kowa, to magana ko kai na ɗaya ko kai na biyu ko kai na 10 ko kai na 20 ko kai na 30 ka da ci. Dan 115 din nan ba a kira su ba, 30 ɗaya ka kira. Kuma kamar yadda na ce jiya ga lokacin cin abincin dare cewa idan mun ƙara wannan shine kashi na farko na wannan gasa, kashi na biyu za mu yi ta da fulfulde ne. Kamar yadda muka sa sharuɗin waƙoƙi shine za a yi waƙa ne halin da Najeriya take ciki na tsaro ba tare da an zagi kowace ƙabila ba tare da an zagi kowane addini ba tare da an zagi kowane shashi ba. Rashin tsaron ga bage guda ya shafa ba, ya shafi ko'ina. Kamar yadda muka sani daga nan za ka buga motar ka idan tuni zai je Bauchi kila sai da magana ma zai ba Sokoto ya ce Bauchi yake son ya kwana ya sallah asuba. In mota ta lalace mishi a ko'ina duk gidan farko idan zai bubbuga ya yi nokin a buɗe mashi ya ce yana bisa hanya mota ta lalace da Allah a baki tabarma da hilo da ruwa ya yi sallah ya kwanta. Yanzu da rana ma sai kai tunani idan kana tafiya bisa hanya kai minti 15 baka ga ka wuce wata mota ko ta wuce ka ba sai gaban ka ya fara faruwa. Kamar yadda ce jiya a cin abincin dare ƙasashe da yawa suna amfani da basiran mawaƙa ba wajen canza al'umma ba kadai, wajen yin tunani me ya kamata a yi. Yanzu Profesa Bunza ya mana abin da ya faru a Kano. Sha'irin guda makaho amma ya iya ba da ansa ga mai gani duk abin da wurin da ba tradition ɗinsu guda ba. Hausa Sokoto da Hausa Kano sun bambanta, duk da haka nan ya iya ba da ansa. Mawaƙi yana iya shiga cikin kwanyen mutum ya canza tunaninka ya sa ka yi abin da baka niyyar ka yi ba. Wanda ke zuwa kallon dambe da kallon taure ya san haka. Mutum na zaune da an buga za a cikin shi yara. Masu sarauta suna zaune da an buga an busa sai kai sarki ya ce ya bada rabin gari. Kaga mawaƙi na iya sa mutum ya canza abin da yake. To muna so mu yi amfani da waka mu canza yadda muke tunani, mu dibi yan uwanmu, mu san yan uwan juna muke, ƙasa guda muke, al'umma guda muke,
zaune muke lahiya ta kuma muna so mu dawo da zaman lahiyar nan. To mu a jami'a abinda muke iya da shi shine mu tara masana mu yi bincike. To cikin bincikenmu ne muka cewa in za mu iya tara marawaka za su iya kawo zaman lafiya insha Allah, za su iya sa mutane su canza yadda suke. Wannan kashi na farko za mu yi shi da Hausa, za mu yi kuma wata gasa irin wannan ta Fillanci. Su ma mu kira su rere tasu ga ya za mu iya yi da mu da su mu kawo zaman lafiya a ƙasar. Zaman lafiya bai yi wa gehe guda mai kawo shi, kowa sai ya yi baki nashi. Mu a jami'a abinda za mu iya kenan kuma shine za mu yanzu. Idan Allah ya nuna bayan sallah aka tsoce hannu za mu kira irin wannan na Fillanci. Muna roƙo ga manyan baki cewa idan lokacin ya zo don Allah kada a gaji da mu idan mun zo neman taimako na gudanar da wannan. Na san tun da zai so ba yi wani Hausa kaɗai ba, hannun Fillancin zai zo. Ina amfani da wannan dama in ƙara mika koren gayyata ga malami na Dr. Tunde na idan na fulful da ma kada ya gaji don Allah ya zo ya bashi nashi gudunmawa. Ina fatan alheri ga manyan baki. Muna godiya ga duk lokacin da muka zo muka biɗi taimakonku da na kuɗinku da na lokacinku kuna samun zuwa. Mun gode. Allah Ubangiji ya samu yi abin da lafiya mu gama lafiya. Masha Allah, Professor Lawal Suleiman Bilkis kenan shi da shugaban wannan jami'ar Usman Danfodiyo University. A gaba zan kira shugaban taro domin da jawabi wanda shi ne martaba sarkin Argungu da zamanin sarki. Sarkin yamma kuma tsohon gwamna na wani jiha, shugaban jami'ar Usman Danfodiyo, manyan shugabanni da ke nan sama tare da mu, ɗalibai masu waƙoƙin Hausa da aka yi ta da fafuka cikin wannan al'amari, da duka wanda aka yi ta da 'yan makaranta. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko ina so in ba da hakuri mun shigo latti. Wannan ya faru ne da zuwa da muka samu kasuwa da gida da kuma rashin hanya bayan mun shigo Sokoto. Gari ya canza gaba daya, sai da muka yi ta zagaye kayan mu samu magana musu jami'a. Allah ya sa amfana da abubuwan da suke. Ban zo da wani jawabi karshe ba, ila na farko in yaba ma wanda suka yi tunanin haddasa wannan al'amari mai muhimmanci ga ƙasa na inda ake su, kuma in godiya ga damar da aka bani na su shugabanci wannan al'amari da ke gani na al'amari ne mai fa'ida kwarai da gaske. Dukkan ɗan Najeriya ba ma sai ɗan arewa ba ya san halin da ake fama da shi. Rashin tsaro ya kasance ko'ina, mutane ba su huta a gida ba, ba su huta a hanya ba, ba su huta wurin aiki ba. Allah shi kare mu. Kuma mun san irin al'ada da muke da ita, ko da ka tashi da ita in ba ta addini ba, ka kawaici da suna abin da ya kamata da kuma irin azaka da albarka da Allah sa cikin harshen. Idan aka fito an yi amfani da wannan harshe ta hanyar waƙoƙi da wasanni na kwaikwayo da makamantansu domin jawo kan hankalin mutane ga al'amari wanda yake yana da fa'ida su san abin da ake ciki da kuma inda hukuma ke son su kuma ya magana abin da ake nuna lura. Tunanin kawo wannan al'amari yanzu abin yabawa ne, kuma yana roƙon Allah ya sa albarka a ciki, wanda aka yi ta gaba ɗayan su kamar da aka kama mutum 100 da wani abu. Gani na har sunan ka ya fito a yi tunanin ka na cewa aiko ka koda daga masarautar ku ne ko kuma daga nan jami'a ka zaɓe ka, ka zama wani abu ne kai wanda ka san wani abu.
kuma da wanda ya samu da wanda bai samu ba duk wanda ya samu shigo a cikin wannan list ya kama ya tsaye alfahari ya gode wa Allah da cewa arewacin Najeriya wannan bangare namu aka so mu neman kai mutane za su fara magana su gargadin su karantar da wani abu na cikin da ke abin godiya ne abin alfahari kuma a nan na kiya su murna da cewa za su samu shiga cikin wani list kuma muna godiya ga su kan lokacin sa kashi suka zo aka fafuta tare da su wanda Allah ya ba nasara muna kiya su murna kana san ku da fatan rai sa abin da kuka rubuta da abin da za a bayyana a cikin rediyo da talabijin da zama amfani gare mu da al'umma gaba ɗaya wanda aka samu halartar muna da kuma Allah ya kowa gidan shi lafiya aiki ne mai fa'ida kawai da gaske da kasan Allah ya karɓa mana shi wajen aiki na ibada ya sa ya zama sanadiyar shiga zuwa nazarin gaba ɗaya sanadiyar wani al'amari ana iya cikin rayuwar wani ko dai ya bar wannan sana'a ɗin ko kuma ya taimaka ta hanyar ya taimaka wa Allah kare wani Allah shi taimaka shi jagora assalamu alaikum shugaban taro kenan aka ji mai martaba sarkin karin argungu alhaji samariya muhammad bera wanda ne muna goyon kwarai da gaske wanda shi ne dr aliyu usman tilbi da kowa mafiyancin da mun san shi muna gayyatar dr aliyu usman tilbi domin ya zo ya yi jawabinsa da waɗanda suke wakiltar sarkin musulmi da kuma wanda yake wakiltar babana sarkin yawuri mai girma tsohon gwamnan jihar sokoto sanata alu magatakarda wa mako ɗan kwana girma shi ma shugaban jami'a da manya-manyan malaman jami'a yannena a wannan makarantar lokacin da nake koyarwa tsoffin shugabannin jami'a mataimakan shugabannin jami'a kai da farfesoshi daban-daban da manyan baki da suke nan da 'yan jarida da sauran jama'a dukan ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Jawabi na ba mai tsawo ba ne sosai kuma don Allah za a yi mani uzuri idan na ƙara kila da awa ɗaya haka da rabi dole zan kama hanya don gobe ina da mitin na North East Development Commission a Abuja da karfe 10 so dole in kwana Kaduna kuma na taho ta hanya ne tsakanin Zaria da Kaduna bayi da kyau sosai so dole in dan tafi dan wuri kaɗan ina kuma muku fata za ku kare taro lami lafiya. Ita rubutacciyar waka ta bambanta da sauran waƙoƙi saboda waka ce ta malamai, waka ce ta ilimi, waka ce wacce aka yi ta bisa tsari da kuma tana ɗauke da saƙo koyaushe na faɗakarwa. Of course akwai wake-wake wani lokaci haka da za a yi wa waɗansu abubuwan amma dai jigon wanda ya fi yawa a rubutacciyar waka Hausa faɗakarwa ne. Dalili kuma a ƙasar Hausa wanda ya bambanta ta da kamar na Larabci shine saboda ta samo asali ne daga malaman jihadi, don haka malamai su ne tushen rubutacciyar waƙar Hausa wanda kafin su babu ita kamar yadda muka santa a haka. Malam Sambo Wali lokacin da na yi yawo na samun malamai da ke rubuta ita irin wannan waka, na zo ni har Sokoto na yi interview da shi na minti 59. A ciki ya gaya mani waka farko ta Shehu Usmanu dan Kodiyo inda Joman ke ce mata da illanci. Wannan ita ce kusan a ce waka ta farko wanda aka yi ta wanda a ciki Shehu ya yi addu'o'i, a ciki Shehu kuma ya ba da dalilin jihadinsa. To wannan waƙoƙi daga farko a Fulatanci suke. A ciki ita inda Joman Shehu yana cewa inda Joman
fuddiraimi annabijo yettoyimi hashimiyan kejo giɗmi ya giɗaɗo an giɗaymi hisnumen yendere bojji. Wajen tabbatar da dalilin jihadinsa ya ce tun badar hefer bekirsa yamnana taurata musa hotu yam injila isa ko ya furka na dursa allah wurtin masu koji. Yassa na Asma'u da ɗansa Isan Kware su suka fara maya waɗannan waƙoƙi zuwa Hausa, kuma su ma musamman Isan Kware ya rika rubutattun waƙoƙi a cikin Hausa. A cikinsu kuma banda su akwai sauran manyan malamai waɗanda suka rubuta rubutattun waƙoƙin Hausa a cikin Fillanci, irin su Mamman Tukur da Binta, wanda ya bar mana wannan waka da muke gadara da ita a cikin Filatanci da muke cewa Bushrahu. Ita wannan Bushrahu tana da wajen baiti 700 da wani abu, wanda kusan an jima shekara da shekaru ba a yi wata rubutacciyar waka a ƙasar Hausa wanda suka fita ba. Kuma da yawa wanda suke da shekaru sun santa. Alhamdulillahi miyatti ma Allahu am misilmi no yido anna bijo Muhammada misilmi no yido alu en he sahabu en e mumini en fukaya ko yiɓe Muhammada fanon tabi'ina e tabi'ina fatokkuɓe waɗoy fuu e modiɓe. Ya keɓe Ahmada salamu aleykum yimɓe gam Allah ketide nano yimre Bushrahu no mantirta Ahmada. To wannan waka zaunanniyar waka ce a ƙasar Hausa gaba ɗaya, inda ake yin ta kafin sallar Juma'a. Dalilin da yasa da aka kafa rediyo Najeriya na Kaduna kenan, kafin a yi sallar Juma'a ake yin wa'annan rubutattun waka, saboda wannan shirin ya samo asali ne tun daga fadojinmu, wanda ake yin wa'annan rubutattun waka kafin a yi sallar Juma'a a matsayin faɗakarwa. To manyan malamai da yawa Hausawa sun yi har zuwa wannan zamanin namu, kuma waka hanya ce wacce Bahaushe ya ɗauka ɓangaren rayuwarsa. Da a ƙasar Hausa kowace mace tana da waƙar da take yi saboda ya fidda mata kewa, walau daga gida ne na talakawa ko na malamai da sarakuna. Ku tuna da niƙa da meye duka da ƙarfin jiki ake yi har a zo a dafa abinci. Ina tunawa a 1996 Allah ya ji kansa Malam Aliyu na Mangi Zaria an kira shi lacca a Jami'ar Ahmadu Bello University 1986 sorry. A ciki aka tambaye shi asalin waƙarsa ta infiraji, ita ce waƙarsa ta farko. To shi ne ya ce ya yi ne saboda yarsa da yawa aure ya